shirye shiryen mu da muku alamar sanarwa ba iya wannan shiri ba sauran fina-fina kanet baki daya za ku ga muna yin iya bakin gwargwaron ƙoƙarinmu don ganin mun kawo muku abubuwan da su za su ilmantar da ku kuma su nishaɗantar su faɗakantar da masu kallonmu da kuma sauraronmu. Muna so mu ga kun ƙara ba mu haɗin kai na bibiyarmu da kuma don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Mun gode matuƙar ƙwarai da gasken gaske. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gasken gaske da irin ƙara ba mu haɗin kai da kuke mana na bibiyarmu da kuma jin duk wasu shirye-shiryen masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Mun gode matuƙar ƙwarai da gasken gaske da ƙara babu jajirce mana da kuke na ƙara bibiyarmu da kuma ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Ba iya wannan shiri ba ma sauran fina-finan kanet baki ɗaya za ku ga muna kawo muku duk wasu ƴan abubuwa da mun tabbatar da za su ilmantar kuma za su nishaɗantar za su faɗakantar da ƴan kallo da kuma sauraro. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gasken gaske da ƙara jajircewa da kuka ba mu na ƙara bibiyarmu da kuma ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci gare ku, a gare mu. Mun gode matuƙar ƙwarai da gasken gaske da ƙara jajircewa da kuke ba mu na bibiyarmu da kuma ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Mun gode matuƙar ƙwarai da gaske.